Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki barkanmu da kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka. Daure ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Auta ya saki sabuwar waƙarsa mai suna hanya ɗaya. Idan kana son sauraron wannan waƙa cikin aminci, ka biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Za mu samu ko wannan waƙa amma ba full ɗinta ba ne. Idan kana son full sai dai ka garzaya kan YouTube ka yi searching Auta hanya ɗaya, nan ne za ka same ta wannan waƙa. Sakamakon bari mu ɗaura muku full ɗinta ba saboda ba mu da damar mu ɗaura full ɗinta a nan, sakamakon waƙar ba mu da hakkin mallakanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki barkanmu da kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka. Daure ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Auta ya saki sabuwar waƙarsa mai suna hanya ɗaya. Idan kana son sauraron wannan waƙa cikin aminci, ka biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Za mu samu ko wannan waƙa amma ba full ɗinta ba ne. Idan kana son full sai dai ka garzaya kan YouTube ka yi searching Auta hanya ɗaya, nan ne za ka same ta wannan waƙa. Sakamakon bari mu ɗaura muku full ɗinta ba saboda ba mu da damar mu ɗaura full ɗinta a nan, sakamakon waƙar ba mu da hakkin mallakanta.